sun harbi mutane biyu har mutane biyu ga gobara ga harbi sun kashe wani ba ɗaya ba a ta can ma ba a san nawa suka harba ba can mutum biyu ka duba to ina za su je da shi za su je a ƙarasar da shi kenan ka duba fa da Allah ka duba fa don Allah ga wuta ga harbi su dawo da shi kawai su kai shi asibiti mana su tafi da shi asibiti wancan a kirji ne ma wanne wannan bakin nan ba ka gaskiya Borno ta rikice wannan kar jinin shi ya kare mana asibiti yanzu akwai asibiti ne ma da suke aiki to shine ma ai yau ladi ma to wancan da kawai shi ke tafiya Allah wane ina ke sai a tafiya kawai da kafa da ta ta daga wannan kana tafiya gani babu gana dalace isko zan yi gida ta tsaya ba in tsaya bane ana jira na ne hausun kashi da